Ami Ami. I love you Ami. Ina son ki, ke ma kin sani. Ina ƙaunar ki. Na aminta da ke zan yi rayuwa har gaban abada. Ami, ki jani duk inda kike so, zan bi ki. Da ke nake son jin daɗi a duniyar soyayya ta. Na gode sosai. Na kuma ji daɗin kalamanka. Ni ma da kai nake son jin daɗi a duniyar soyayya. Amma idan ka baka ji daɗi a soyayya da ni ba, to matsalar za ta kasance daga gare ka. Saboda ka san ina da mugun kishi. Ni kaina ban san irin kishi ne ba. Ani ma waya. To ka ɗauka mana ya za ka ce za ka daga aiki kuma ta ɗauka. Kina tunanin ban da gaskiya ne? Ka ɗauka. Hello? Ya kike? Ya hakuri zan kira ki minti biyu da Allah ina wani abu ne. Ai da baka ce za ka kira ta. Saboda ba ka da gaskiya, saboda munafunci irin naku na maza. An kira ka ce wai za ka kira ta minti biyu. Ai da sai ku faɗi maganar abu. Ni kike ɗagawa murya? Budurwa ta ce kuma budurwan nan ta mu taɓa haɗuwa da ita. Me? Ba a waya kawai muke soyayya. Kuma wallahi ko da boka ko da malam sai na aure. Kuma zan je gidan ku zan samu wanda ya tsaya maka a maganar aure na ko da boka ko da malam sai na aure. In kika zo sai na karya ki. Wallahi yarinya ta ma raina mun hankali wallahi. Ki zo har inda nake ki dinga gaigaya mun magana. Ki ɗaga mun murya. Ki taba mun kai. Lafiya lau wallahi ya wurin to ya kwana biyu. Lafiya lau. Ana ka zo ka zauna a nan kai kadai zaka ce me yake damun ka ne? Wallahi ni kadai na yi tsuguri kamar maraya ko? Ai shine ne ga. Yarinyar nan ce ta gwara min kaina. Ba dai Ammi ba. Ammi fa ita. Me ya faru me taimaka? Ni yarinyar nan yanzu ai na daina santa aboki. Na ban yarinyar nan. Ba da Allah ba na san irin wannan magana. Allah ai wani baka santa. Ina yarinyar nan da na baka labari shekaran mu biyar muna waya da ita. Yar Abuja? Kwarai kuwa ita. Na gane. Ita nake so yanzu kawai. Yawwa yarinyar nan tana da kalamai abokina. Kawai matsala ta kwaya ɗaya ce. Tunani nake idan na je muka yi face to face da ita. Za ta yi accepting ɗina ko ba za ta yi ba shine kawai matsala ta. Ka san fa manyan mutane ba su iya ba ɗan talaka yayansu. Mu ne dai iyayenmu talakawa idan suka haifi ya mai kyau sai su ce sai ɗan ne akwai za su ba yasa amma haba abokina ina masifar son ta ba duk da ban ganta ba kai iya wuya. In dai tana son ka tabbatar tana son ka wannan ba matsala. Yan gidan manya ce. An to yaushe zaka je? Ka bari kawai zan sa rana za ka raka na san ka fa matsoraci ne. Awa da Allah abokina gogewa zan yi nake gaya maka. Allah abokina ba matsala. Wannan Abila a ba gai. Da kake da to yanzu? Ina kawai dan game ne wallahi. Kaga damuna tana tawowa. Gaskiya ne. To ai ko an dai an gyara ne zai abin nan sai ma ko to gurin shi ne dama kaga ai ruwa ta babu ruwan gurin shi. Kaga yanda aka gyara nan gurin. Kamata a ci insha Allah to da ya zuwa je shi yake ganin da tana lokaci. An jima ma zan zo insha Allah to shi da ma sai da aji. Assalamu alaikum. Abokina ya haka. Wai gyare-gyare ake yi haka ne. Ya kamata da siya a nan shi ne na da dafa. Siya za a yi da Allah ina so za ka raka ni gidan kawai yarinyar nan. Ami gidan matsoraci ne. Ina da magana. Tsakanin Allah ba zai nan ba an ce dan daba ya kai yayana ne ko baka san waye yayana ba amma dai ka tsaya ka san yayan ka ba yau yake da kai amma ai ka san yana tare da kai idan aka zo za a maka abu tare za a yi mana dan haka ni gaskiya ba zai a ce aje da ni kai matsoraci ne wallahi a'a amma ina da gaskiya kai shi inda san waye yayana ba ai kai ka sani ina son kai ba ka
bari ka ji iskancin nan mu ma mun iyaye ne ba za mu sani da sanin darajar addinin musulunci da bin iyaye da bin umarnin iyaye in ba dan haka ba yan zuke-zuken nan fa iya ne duk za mu iya Allah wallahi ni dai ba Allah lafi wasu tare na mana hankali matsoracin banza matsoracin wofi kai in ban da umarnin iyaye ma ka isa to ka san nan ka gaya miki kake zo gidanmu ba ban gaya miki kake ƙara zuwa inda nake ba me kawo ki Ai dama na gaya maka sai na zo. Gurin ka na zo ina ruwanka da ni. ban gaya miki ba ware ta fa inda zaki Mari ni? an mare ki ware kake ƙara zuwa inda nake Wallahi sai ka san ka mare ni sai na haɗa ka da yaya. ya naki din banza ni wanda Ai shi ka ware san shi banza mai dukan mata kawai. Allah ya isa. ana gaya miki yarinyar nan ni zaki dinga raina a hankali babu bacin ran nan don mun iya sa da wannan iskancin Allah wallahi ki ƙara zuwa inda nake yayin yarinyar nan ya zo ofis neman ka yake ruwa a jallo kuma na ga alamar bashi da mutunci wallahi in kuka haɗu abin da zai faru Allah ne kawai ya sani to idan mun haɗu me zai kashe ni akan me kai ka san waye yayana in shi bai san shi ba kai kaga a yadda ya zo da yan daba fa ya zo ofis ba tsoron sa zan ji kai ka san waye yayana in shi bai san sa ba ni da shawarar da zan banza shi din wofi dama na ji an ce tana da wani kasurgumin yaya dan daba ni fa oga a matsayina na yaron ka ne nake baka shawara saboda ba na son abin da zai zo ya same ka wata matsala ta faru ya je da sani da na san ma kasurgumin dan iska ne da ba abin da ya daman da shi ka je ofis din nan kada kuma ka sake ku haɗu da yayan nan nata ka kyale shi zan je in sanar da yayana kai shi in bai san yayana ba kai ka san waye yayana ba abin da zai faru sai alkhairi insha Allah yalla rabu da shi ya san yayana Malam Abu me ya faru? oga ya ganin nan nawa da kai ni abin da bawan Allah ne ya zo yana a ofis ni ya firgita ni ba zan iya zama a garin nan ba To abin da yasa na zo na same ka kenan ni ka gama da kata na dauko tafiya zan yi barin ina zaka? ni dai barin garin nan zan ba zan iya koma ofis din nan ba sai da abin da bawan Allah ne ya zo yake yi a ofis din nan ya nuna idan har ya zo bai same ka ba dore zai ɓaci kuma na san ran nan da zai ɓaci a kaina zai huce saboda haka ni yanzu na gama yanke shawara kawai barin garin Saboda wani shashasha can ya zo ya firgita ka zaka ce zaka bar gari aikin naka fa ina zaka? yanzu oga ba sai ina da rai zan yi aikin ba Kai matsoraci ne ku duk haka kuke sai ku zarar da mutum ma in mutum ya biye muku yanzu oga na fuskanci shawarar da nake baka wallahi sai ku zarar da mutum in mutum ya biye muku ni dai yanda ba zan taɓa ƙauye kawai kai ka hakura da aikin naka na hakura ba sai yana da ran nan ba aikin naka ya fi ran naka kenan Allah ba mu alheri je ka Allah tsare duk mashiririta ne wa'annan